Mai gida ni fa na shirya kai kawai nake jira ka fito mu tafi. Wai ke ina kike shirin mu tafi ne da sanyin wannan safiyar? Ka manta na faɗa maka cewa an rubuta min skyning? Uwar gida ni fa na gaji da al'amuran wannan gwaje-gwajen haka fa. Ya kamata kawai mu haƙura mu zuba masarautar Allah ido. Dan gwaje-gwajen nan an yi su da yawa har yanzu ban ji wani sakamako mai ƙarfi ba. Kawai ya kamata mu koma gargajiya ga su sabara nan da su zoɓo ki rinka jikawa kina sha insha Allah za ki sauka lafiya. A'a mai gida ka san da daban fa da yanzu ni fa yar zamani ce sannan wannan gwajin da za a yi ba fa magani bane za a gano lafiyan da ɗanmu yake ciki. Assalamu alaikum assalam. Malam Idi kai ne kenan barka da karasowa. Ni ne Malam Audu amma Malam Audu ina ji kuna ta magana kai da iyalanka. Amma a tunanina mai ɗakin ka tafi ka gaskiya ina tunanin inda kake zuwa scanning ɗin nan tuntuni ba kai dace ba ne amma ina ganin da za ka jaraba ka je Eco Medical Ultrasound Center da matsalar taku ta zo ƙarshe domin Eco Medical Ultrasound Center suna da kayan aiki na zamani domin duk wanda aka rubuta ma scanning in dai wurin ya je insha Allah ina tabbatar ma da sai ya samu abin da yake nema sannan ya san abin da yake so ya sani dangane da lafiyarsa. Aiko mai gida wannan gurin da Malam Idi yake faɗa shi aka rubuta min a scanning ɗin wannan karar domin kuwa sun ce min gurin shine raba gardama. To Malam Audu ka dai ji abin da nake gaya ma ko? Eco Medical Ultrasound Center ba daga baya ba in dai dangane da lafiyar ka ce. Shin zan iya sanin adireshin su? Adireshin su yana nan first floor Ja'as Plaza Stanbic IBTC Building by Flyover Bridge, Kawo Kaduna. Kuma za ka iya samun Eco Medical Ultrasound Center a namban waya kamar haka. 070-30-39-99-00. Aiko mai gida akwai wata namban nasu ma da aka bani. Ga namban ma kamar haka 081 7 7 6 5 5 7 0 5.